Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na cikin wannan gidan Darul Dalili Foundation TV ina kowa da kowa fatan alkhairi. Wato sirri na samun abu a hannun miji. ‘Yar uwata ki saurara kyau da kyau ki ji. Ya mama na, ya kanwata, ya ‘yar uwata ki saurare ni da kyau, ga sirri mai mahimmanci wanda zai sa ki samu mijinki ya rinƙa miki kyauta, ya rinƙa miki kyauta har ma ya manta ma yana miki, ke kuma za ki rinƙa samun sauƙi da zama da shi insha Allah ta'ala. Ko baya baki zai dawo yana baki bi idhnillahi ta'ala. Sirri ne mai kyau, sirri ne mai fa'ida. Sirrin nan yana gyara zamantakewa kuma yana mai da hankalin namiji ga matansa. Duk matar ta aikata wannan da yardar Allah za ta zauna da mai gidanta lafiya, daga ranar kuma babu wani matsala ko samun saɓani bi idhnillahi ta'ala. Wato yadda ake aikata sirrin nan shine za ki samu turare mai kyau mai ƙamshi, mai ɗan yawa kuma. Sai ki samu 1000 sai ki naɗe sai ki saka cikin wannan turaren. Sai ki kuma karanta ƙalu ya abana ma nakala ta manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun, sai ki tofa cikin suratul Yusuf kenan. Ƙalu ya abana ma nakala ta manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun, sai ki tofa. Haka za ki cigaba da tofawa ƙafa 7 cikin suratul Yusuf. In ki tofa wannan ƙafa 7 a ciki shikenan sai ki rufe, ki bar shi ya kwana. Duk lokacin da ke wanka ki rinƙa shafa jikinki da wannan turaren. Wallahi za ki samu haske wajen mai gidanki kuma za ku samu zama lafiya, kuma zai miki kyauta har sai ya manta da kansa wallahi. Zai ta yi ne, za ki samu alherin hannunsa, da Allah jarraba gani. Sirri ne mai sauƙi, duk wanda ya gwada wallahi zai samu sauƙi. Na yi wa mutane wallahi babu iyaka. Ban san adadin mutanen da na yi wa wannan aikin ba. Yau gashi na ba da shi fi sabilillahi, wanda jiya ya ɗauka ya gwada. Allah ya sa mu dace.